basic education, ilimin matakin farko da harshen uwa ake yin sa. Daga nan kuma sai ka koyi yaren da zaka koya idan ka je gaba. To ina ganin masu yin tallan nan da Allah su dinga tuntuba. An ce akwai wato wani sashe da aka yi shi domin talla wanda suke sai kana da certificate na LAN to su yi kokari su tabbatar sai mutum yana da wannan certificate din na translation na fassara. Idan akwai aka samu masu wannan kaga masana ne makwara ne wanda suka kware ne a abin sannan za su yi amfani da wannan harshe domin su fassara shi. Haka kuma akwai hukumomin ma da ke kula da irin wannan tallace-tallace wanda sai an kai musu ma sun tantance ingancin sa ma kafin a kai ga sa gidajen rediyo. To a nan ne ake samun san rai. Sannan kuma zan gangaro ga bari yake subucewa to shi na san ce maka anan ake samun matsala. Sai kuma gaskiya wanda suke ma'aikatan gidan rediyo su ma akwai wato wata Hausar idan ka ji ta sai ka rasa kuma ba kasar Hausa aka yi ta ba kamar a ce tinkiyoyi to shanaye to akwai abubuwan da suke jimla ce a Hausa. Ita kuma harshen Hausa wani harshe ne da yake baka damar kai walwala. Zan sake faɗa kan cewa al'adunmu na Hausawa al'ada ce mai bunƙasa, al'ada ce rayayya, al'ada ce wacce ba matacciya ba. Bature yana cewa duk al'adar da take ba ta rayuwa ta zama static, a tsaye take a waje ɗaya, kuma wannan al'adar za ta iya mutuwa. Al'adar kuma da take rayayya ana ce mata it's dynamic, al'ada ce mai bunƙasa. To haka al'adar Hausawa Bahaushe ba a bar shi a baya ba. Duk abin da izo zai karba ya hada da nasa, ya tada wani abu sabo, ko ya karba ya cakuɗa da nasa ya haɗiye shi ya zama nasa, ko kuma ya karba ya hada da nasa, duk ya zubar da wancan din da wannan din ya kirkiri wani abu sabo gaba daya. To ita haka al'adar Bahaushe take. Kuma kullum ina faɗa Bahaushe ba malalaci bane. Kuma wannan kungiya ta zauren Hausa kokari take ta nuna wa Hausawa muhimmancin al'adunsu da ɗabi'unsu. Idan ka duba Bahaushe tun daga lokacin da ka fara tarbiyyar yaro yana da al'adunsa da ɗabi'unsa da ishin faɗa wajen yin wannan tarbiyya. Hatta yanda zai ci abinci al'ada ta bayyana masa, hatta abincin da zai ci al'ada ta bayyana masa. To shine muke so al'umma da masana da manazarta da malaman Hausa da ɗaliban Hausa da kuma al'ummar gari da suke Hausawa suke sha'awar Hausa. Ƙofar wannan zaure a buɗe take. Duk wanda yake so ya zo ya shiga kuma ya kawo mana gudunmawarsa. Muna so muna fata a zo a haɗu a farfado da al'adun Hausawa. Wannan yana daga cikin dalilin da isa muke da tashar Bahaushiyar al'ada. Bahaushiyar al'ada in ka je TikTok akwai ta, idan ka je Instagram akwai ta, idan ka je YouTube akwai ta, idan ka shiga Facebook akwai ta. Bahaushiyar al'ada tana magana akan al'adun Hausawa da sana'o'in Hausawa na gargajiya da yadda ma ake yin su. Kuma ba ma son wato yaranmu suna nema su shiga wani hali, ba mu ce sun shiga ba, nema suke su shiga. To muke so mu kwato abubuwanmu da kanmu, mu karɓo yaranmu da kanmu domin su zo su ga al'adarsu. Duk wani abu da kwaikwaya a wajen wani to kai fa bako ne a cikinsa, shi kuma ba zai karbe ka ba. Al'adar da ba taka bace bakuwar al'ada ce. Wai Hausa suka ce wai kayan aro ba rufa katara. Abun banza ne. In mai abin ya karba abinsa dole ka dawo naka. To ina son matasanmu, yaranmu, mazanmu da matanmu su san wannan. Ba yanda za a yi ka je ka shiga al'adar wani ka saje, wallahi ko kai sai an nuna maka baka iya ba. Gara ka zo ka rungumi taka hannu bibbiyu, ka karbe ta hannu bibbiyu. Kada a ce dan ni malamar Hausa ce, farfesa ce ta Hausa. Alhamdulillah. Farfesa bari mu kan ƙara komawa baya da kike wannan batu, mu duba muhimmancin shi kansa yaren Hausa a sauran kasashen duniya. Idan aka hada shi da sauran yaruka wanda zaki ga har waɗansu sukan tsallako daga wata nahiya su bar nasu yaren su zo su karanci yaren Hausa, maimakon mu kuma da muke kokari kamar yadda yake faɗa yanzu muna kokari mu bar namu kuma mu je mu kama na wasu kuma ba mu kama shi da kyau ba, sai ya zama to mun yi babun baɗi na ku. To ai kamar yadda na faɗa wato harshen Hausa harshe ne mai bunƙasa kuma harshe ne mai saurin koyo. Ya fi Yarbanci da Ibo saurin koyo ba, saboda abinda zaka duba yawancin kalmomin da suke cikin Hausa ya haɗa kusan kowane yare.
a cikin kalmomin mu na Hausa kaga larabci na da yawa a ciki, saboda haka da Swahili a Afirka tana da yawa, to daga Swahili kwa sai Hausa, larabci, Swahili, Hausa, waɗannan yarurruka suna da matuƙar tasiri a Afirka gaba ɗaya. To idan ka duba cikin harshen Hausa akwai larabci a ciki, shi kuma Swahili yana yanayi da larabci, kalmomin mu da yawa saboda mai tasirin addinin musulunci, kaga ba za ka iya bambanci tsakanin al'adar Bahaushe da addininsa ba. Al'adar mu da addinin mu a cakuɗe suke, wani abin zaka ga al'ada ne amma sai kaga kamar addini ne ya kawo shi, wani abin kuma addini ne sai kaga kamar lalle al'ada ce ta zo da shi. To saboda haka ba za ka iya bambancewa, wannan yayi tasiri matuƙa har mun samu kalmomi da dama. Duk yawancin kalmomin da suka fara da alkaza yawanci ne larabci ne. Akwai kalmomi da suke na barbarci a cikin Hausa, akwai kalmomi da suke na biyarbi a Hausa, misali Yarbawa, akwati kalma ce ta Yarbanci daga abuti, ashana kalma ce ta Yarbanci, kwano kalma ce ta Yarbanci. Saboda haka Hausa ta tattara abubuwa da dama. Wannan dalilin ya sa Hausawa ko films kake ji na Yarbawa zaka dinga jin kalmomin da suke faɗa, irin su asiri, irin su bismillah, irin su kaddara, duk irin kalmomi ɗaya ne da Hausa. To wannan ta sa Hausa ta yi nisa, kuma akwai yaren Hausa ya bazu tun asali, kaga yana cikin harasan da ake cewa Chadic language, Afro-Asiatic language a cikin Hausa take, tana ɗaya daga cikin waɗannan harasa. Kaga shi yasa muka samu BBC Hausa wacce take a Ingila, ana jin ta sosai. Akwai China ko akwai Waso ta Poland ko akwai TRT ta Turkey, sannan akwai Radio Beijing, akwai Radio Faransa, akwai VOA, to akwai VOA ta America. To wannan saboda bunƙasar Hausa da yadda duniya ta karɓi Hausa, da kuma zai yi wahala ka yi tafiya mai nisa baka ga Bahaushe ba. Su yawancin ƙabilu sukan tafi neman kuɗi, mu yawanci nazari ike kai mu ƙasashen duniya. Sannan kuma shi Bahaushe tun da aka somi al'adar Bahaushe, aka somi rayuwar Hausawa, duk Bahaushe duk inda za shi, ko sanda ake fataucin Gwanja yana tafiya ne da kayansa na sana'a, sanda ake tafiya maka a ƙafa ikan tafi da kayansa na sana'a. Idan ije ya da zango sai ya dasa kayansa na ƙira, ya fara ƙirarsa, al'umma suna siya, ya ƙara ya ƙara guzuri, sai ya ƙara gaba. Da ya je Sudan ma nan ma sai ya sake kafa kayansa na dukanci, ya yi dukancinsa, in ya ƙara jari sai ya sake gaba, a nan sai ya bar iri. Shi yasa yawanci garuruwan da suke da zango yawanci Hausawa ne suka je suka kafa su. Masha Allah. To bari mu dawo ga shi a dan masanin